dirawa za ka yi dirawa za ka yi na ce ma yawa aminin lahi ba a ɗaukaka da sauƙi ba ka haska min da kyau kyamaraman ka haska ka bani light me haka aminin layi ka gane yau aikin da za mu yi ba wani aiki bane mai wahala ka gane ba yawa aikin da za a yi ka gane ka ganin wajen to a nan ne za a yi aikin gaba ɗaya yau aiki ba mai wahala bane ka gane gaba ɗaya ba wani abu ba fa wani aikin wahala bane ina yake magaman da Allah dawo ta nan ka gani dawo ta nan da Allah dawo ta nan kai askamun aminin la dawo nan matso nan yawa ba wani aiki bane mai wahala fa yawa aminin la wannan aikin da zamu yi dole fa sai ka diga fa dole sai ka diga a wannan aikin namu na yau kamaraman daukan mun da kyau dalla kai me aska mun ta bayan shi ka gane ina irin wancan taku-takun